Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina muku barka a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku bayani a bidiyon baya cewa za mu kawo muku application ko kuma za mu yi muku bayani akan application ɗin da ake amfani da shi wajen rarraba applications. Za ka raba application ya zama application guda ɗaya ya zama 5 ko fiye da haka ma. To insha Allahu yau za mu yi muku bayani game da wannan application ɗin domin sanin yadda za ku yi ku rarraba application naku na waya daga ɗaya zuwa iya adadin yadda kuke so ku rarraba. Sannan kuma wani baitu da zan ba mutane haƙuri ko in ce masoyanmu haƙuri, sai dai ku yi haƙuri domin an ce al'ilmu baharun in ji magabata, shi ilimi kogi ne. Saboda abin da ka sani wani bai sani ba, ko abin da baka sani ba wani ya sani. Abin da ka sani shekaru da yawa da jima kamar yadda na gaya muku, wani bai sani ba kuma yana so ya san ta yaya zai sani ko ta yaya ake amfani da shi. Sai dai a ci gaba da haƙuri, muna nan tafe a kaɗan insha Allahu za mu kai har ga yadda ake so a cimma manufarmu. Bari mu je mu fara ga wannan bidiyon domin mu ga yadda ake amfani da application ɗin, a rarraba application daga guda ɗaya zuwa iya adadin yadda kake so. Bari mu fara. Yauwa kamar yadda kuka sani dai wannan application ɗin, akwai application da ake amfani da shi, wato sunan shi app cloner. Gashi nan ana za a gan shi. Wannan shine application ɗin da ake amfani da shi wajen rarraba applications domin gani yadda za a yi. Bari mu shiga cikin application ɗin mu nuna muku yadda za a yi daki dalla domin kuma ku yi amfani da shi. Bari mu gani. Yauwa bari ya buɗe mu gani. Maybe later. Bari ya gama searching mu gani. Sakamakon akwai applications da yawa akan wayana, shi yasa yake yin wannan searching ɗin. Bari ya gama. Yauwa kamar yadda ya buɗe wannan, gashi nan shine nan cikin application. Kana buɗewa ma zai nuna ma applications da suke kan wayanka da yawa, zai nuna maka. To domin sanin yadda za ka yi ka rarraba applications daga guda ɗaya zuwa iya adadin yadda kake so, bari mu fara muku misali. Bari muku misali da wannan ABALE, wannan app ɗin. Da shi zan mana amfani domin mu ga yadda za ka yi ka rarraba application. Idan ka taɓa application ɗin ABALE, gashi nan a sama ABALE a rubuce. In ka taɓa shi, wannan shine application ɗin. Idan ka taɓa shi zai nuna ma bayanai da komai a kan shi. Da fari idan ka zo za su nuna ma gashi nan a farko. Za su nuna ma nan. Sorry, na taɓa wani gun da ba shi bane. Da fari idan ka shigo, sorry, point of correction. Idan ka shigo za ka ga wannan abu. Clone number. A nan suna amfani ne ka sa namba nawa ko kuma nawa gida nawa kake so ka rarraba application. Shine za su sa ma clone number nan. Idan ka shigo shi, misali sai in taɓa. Gaskiya da ke wannan ba updated application ne, shi yasa suke nuna ma haka. Guda ɗaya ne wannan, sai ka bar su a guda ɗaya. Sai ka zo bad close, nawa kake so ka rarraba shi daga ɗaya zuwa nawa kake so ka rarraba shi. Misali bari in sa mana guda 5. Okay, sorry, wannan updated app ne, ba zai nuna fiye da ɗaya ba. Dole sai a ɗayan za a bar shi, a ɗaya za a yi amfani da shi domin mu ga yadda za a yi amfani da shi. Okay, gashi nan a nan kuma na biyu sun ce ma append clone number name. Idan kana so ka canza sunan, za ka yi amfani da shi. Sai na ƙasan shi kuma gashi nan sun nuna ma change icon color. Idan kana son ka canja application ɗin color ko icon, sai ka amfani da shi. Sai ka sa set clone number. Idan ka taɓa kuma za ka sa wannan, zai nuna ma wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, da nan ake amfani da shi. Okay, bari mu gani a haka. Mai okay. Mun gama. A nan gashi na biyu editing ne, edit name. Idan kana so ka canja application ɗin suna, sai ka yi haka. Cloning option. Wannan bayanai ne wanda idan ka shiga daga ciki za ka gani komai dalla daki. Wannan duk baka da kes da su. Kawai da ka gama misali sai ka taɓa wannan alaman clone ɗin. Za su ma wani bayani read carefully kaza wani da sauransu. To baka da kes da shi saboda ba ka da dama da shi. Sai ka yi okay. To gashi nan yana cloning. Bari mu jira ya gama cloning mu gani. Bari mu jira ya gama. Bari mu jira shi ya gama.
sign up. To ya gama zai nuna ma cewa install application, sai ka taba install gashi nan. Ba wani wahala abin ka bi daki yanda aka yi ma tutorial nan, insha Allahu ba yanda zai baka wahala kuma za ka yi komai cikin daki cikin anatse sai ka install. Kamar wani applications da za ka gani misali ko na mining ne ko kuma na wani abu kamar yadda na kawo muku kwanan baya da cewa yanda za ka tara liking a Facebook, to ana iya amfani da wannan application ɗin kamar na yau likers ko kuma something guda ɗaya application ɗin dai za ka rarraba shi yau likers misali ka raba shi fiye da 5 ko 6 ma ka yi shi. Idan ka zo kowanne sai ka shiga ka yi amfani da shi ka sassaka duk su baka abin da kake so a lokaci ɗaya kuma a kan lokaci duk yanda kake so. Shi yasa ake amfani da wannan application ɗin wajen rarraba application. Bari ya gama ka gani ka install shi, za ka ga normal ya zama guda 2 a cikin wayarka application ɗin. Bari ya gama installing mu gani. To ga gani ya gama ya yi don da kanshi ma ya gama. To bari mu je mu gani cikin applications ɗin wayar mu gani. Gashi nan ya bayyana anan. Gashi nan ya bayyana anan. Kuma dama can akwai shi akan wayar mu. Idan na shiga banks gashi nan anan, gashi nan guda ɗaya. Idan ka kula, idan muka kula gashi nan a cikin nan application ɗin da na yi cloning ɗin shi. Wannan shine wanda na yi cloning nashi ya zama guda 2. Inda ya zama guda 2 ga ɗayan nan a waje. To a haka ake a tara sai ka zama application ɗinka ka yi cloning ka rarraba su ko zuwa gida nawa kake so za ka rarraba su. Haka ake yi kuma dama can wannan application ɗin shi amfaninsa a rarraba application ne. Sannan kuma ba a samun irin applications ɗin nan kwata-kwata a Play Store. Ba ka taɓa samun irin wannan a Play Store ba ko ya za ka yi. Saboda suna da wuyan samu ne ba ka same su a Play Store ba. Sannan su irin wannan ɗin kawai a Chrome ake zuwa a yi download nasu. Zan ajiye ma link na wannan application ɗin a description ɗin sai ka je ka a Chrome za ka yi download nashi direct kawai. Za ka sauke shi idan kana da buƙata. Yauwa mun gode da sauraron mu da kuka yi da ara mana lokacin ku da kuka yi. Daga wannan muka ga Google bidiyo namu. Allah ya haɗa mu a wani lokaci kuma.